Amintaccen amfani da gas akan kowa yake, sai dai wani lokaci ƙananan abubuwan da muke watsi da su ne ke iya jawo haɗari. Saboda haka muka shirya taron tsaron amfani da gas domin wayar da kan jama'a da kuma ƙara fahimta game da haɗuran da watakila ba su sani ba. Mu fara da wani muhimmin bayani. Shin ka san cewa silindar LPG wato gas ɗin girki tana da tsawon rayuwa na shekara 15? Haka kuma ana buƙatar a gwada ta duk bayan shekara 5 daga ranar da aka ƙera ta. Dangane da girman silindar da kamfanin da ya ƙera ta, ana iya samun ranar ƙerawarta a samanta ko kuma a ƙasanta. Ana iya rubuta ranar a fili kamar Yuni shekara ta 2025, ko kuma ta zo da lambar haruffa da lambobi kamar C13, inda C ke nufin zangon shekara na 3 wato daga Yuli zuwa Satumba. Sannan 13 ko kuma 13 na nufin shekara ta 2013. Me yasa yake da mahimmanci ka duba silindar ka? Yin haka yana taimakawa wajen hana tsatsa a ciki, fitowar gas ba tare da tsari ba, da kuma rashin fitowar wuta da yawa wajen girki. Ɗan ƙaramin bincike na iya kare rayuwa da dukiyoyi. Mu kasance masu sani da wayewa. Ku zo mu haɗu da shugabannin masana'antu, masu ƙirƙire-ƙirƙire da kuma 'yan ƙasa domin gina Najeriya mai aminci kuma mai amfani da gas yadda ya kamata. Taron zai gudana daga 30 ga Yuni zuwa 2 ga Yuli shekara ta 2026 a Shehu Musa Yar'Adua Center Abuja. Mu haɗu a can.